ne mu manya-manyan yan iska kaza ba za mu auri ba ko wani abu. Ai an riga an taɓo mai baki, ai an taɓo hau da masifa, an taɓa bala'i, habaiti sai inda bari ki jin gaya miki wani abu. Mu yan TikTok muna zuwa mu karɓi hotel. Mun tafi shutin? Mu yan TikTok muna shan maganin mata kafin mu tafi shutin? To don haka yan TikTok nawa ne a cikin unguwan nan suka auru? Sosai mu yan TikTok ke ki tsaya mu baki labari. Habaiti an siya, ai an taro yaki da mai baki, ai ana zaune lafiya wanda suke da abun faɗa. Wai su za su je su yi magana akan ɗan TikTok. Dan TikTok yana zuwa ya karbi daki? Ba ma karba. Mu karbi hotel ko kuma mu bar Kano state mu ce mun tafi wani garin state yin shi babu shi wallahi. Duk lalace wanda muke a kwararo muke yin ta. Wallahi. Kuma idan mun gama mu tafi gida. Kuma ba ma kwana daki ɗaya da maza. Domin mun tafi shooting haka ne? Wallahi. An gaba mu yan TikTok muna yin komai akan sai mun yi kuɗi. Babu. Za mu iya sayar da wannan numba akan sai mun yi kuɗi. To duk ba mu aikata irin wannan abubuwa. Dan haka maganar a ce za a yi gulman mu mai abun faɗa ya zo yana magana akan mu bai isa ba. Sai mun bai zagin tsaman nama. Sai mun bai dakon sakara da yana. Sai mun nuna shi ba komai kowa ba ne. Wai ki zuwa abu annan da nasu da kina bude yan TikTok suna cewa yan TikTok yan iska. A gurin uban wa muka gani muka fara. Ake ji mun bala'in rayuwa. Ka da mu je mu la ilaha. Zan je da mu je yan TikTok mu ba ma karɓar ɗaki. Wallahi. Room and falo. 22,000 ba ma karɓar ɗaki room and falo. Gaskiya ne. Ba ma karɓa mu a nan muke yi iya wuya ba ma sai da nan. Dan mu yi ita mu ga mutum wanda mana. Wannan da ake auren danzila muna auren mutum dan kuɗin sa. Ina ai sati ban ji ana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bi mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna ce fara komai ya ce suna bukata komai rabe dangi ce. Wallahi sai kin yi bilicin. Ita baka ce ita ku fara. A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanu. Ka duba hannuna sun yi baki. Ai yanzu man bilitin yanzu muka fara shafa kin kai ko aure muka ki shafa na shafa ku shafi. Ka siya min da mai din da duk yasa fuska ta canza kala, ta yi kuraje ta yi kasbi, haka muka yi da kai. Idan kin je gurin Habu yana sai da irin dan kayan dan cikin shi Allah ya gani dan taro dan kumodo. Wannan sitira taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa wallahi doki ake wa kulliya da shi wallahi yaya. Ai doki dan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci. Sake ni na ce miki. Ba zan sake ki.